Assalamu alaikum ‘yan uwa, a yau za mu kawo muku wata sabuwar airdrop mai amfani wadda ake yin ta yanzu. Nan gaba za ku amfana ku shiga cikin bidiyon mu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon mu, ina so na sanar da ku cewa duk wanda bai mun subscribe ba ya taimaka ya danna ƙararrawar sanarwa yadda da zarar na ɗora sabon shiri na za ku gani. To yanzu zan daina kwafo link ɗina, kuma zan ajiye muku link ɗinku a ƙasan description, kuma zan koya muku yadda za ku shiga ku ɗauki link ɗinku. Wannan shine link ɗina, kamar haka ne kwafi ɗinsa a cikin WhatsApp ɗina. To yanzu zan je Trust Wallet. Airdrop ɗin nan ana ba da ita ne a Trust Wallet. Za mu ɗan jira Trust Wallet ɗin mu ya buɗe. To kamar haka wannan shine Trust Wallet ɗina. Sai da ya kawo ka kan nan, za ka zo nan ne wajen da aka sa dApps. Sai ka danna dApps kenan. Sai ka danna sai ka yi pasting ɗin link ɗinka, kowa dai ya san yadda ake pasting link. Idan ka danna zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, za ka sa OK a nan. Sai ka zo za ka sa name ɗinka a nan. Enter your name, sai ka sa email ɗinka, sai ka sa Telegram username ɗinka. Za ka je ka sa Telegram username. Duk wanda bai san inda zai ga Telegram username ɗinsa ba, sai ya zo kamar haka. Bari mu je cikin Telegram ɗinmu. Za mu nuna muku komai dalla-dalla saboda muna so ku fahimta. To sai ka zo nan, in ka shigo za ka zo kan layukan nan uku kana dannawa. Za ka ga wannan suna kamar na ni Umar Faruk ɗin nan, shine username ɗina na Telegram. Kuma za ka iya canjawa duk wanda kake so. Kamar nan idan na danna, zan iya canjawa edit, zan iya sa duk sunan da nake so. To sai ka ɗau sunan da yake wajen, sai ka zo. Za mu ga wannan ɗinmu. Ka zo link ɗin dai already yana ƙasa, na danna. Sai ka koma cikin link ɗin, sai ka sa, kana sawa sai ka danna create. Mu daman already mun yi creating, za mu yi login ne ku gani. Gashi nan. Kun ga namu ya yi login. Za su ba ku guda 40 ne. Sannan idan kana son daɗi, za ka je ka yi referral ɗin mutane ne, za ku samu daɗi. To wannan dai airdrop ɗin zai kama wajen kimanin dala 50 ne. Kuma nan da February 20 sun gama airdrop ɗin.